Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Masu kallo da sauraron wannan shafi namu mai albarka. A yammacin yau ne muka ji wani labari mai matuƙar taɓa zuciya wanda ya faru a cikin wannan masana'anta ta Kannywood. Mai sauraro dukan wanda ya saurari wannan labari tabbas zai matuƙar ji wannan mutuwa domin kuwa gagarumar mutuwa ce aka yi ta a cikin wannan masana'anta ta Kannywood. Muna ƙarawa da faɗin cewa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kamar da yadda dukkan wani Allah ya faɗa a ta harshen annabinsa Annabi Muhammadu Manzon Allah Sallallahu Alaihi Wasallam na faɗin cewa dukkan wata rai sai ta ɗanɗana mutuwa, ma'ana kulli nafsin za'iqatul maut, kuma ita rayuwa ba madawwama ba ce. Dukkan wani abu da ka aikata daidai da kaɗan ko ƙarami to fa tabbas sai ka gansa a mizaninka a ranar alkiyama, wadda ayar take faɗin wa man ya'mal mithqala dharratin khairan yara wa man ya'mal mithqala dharratin sharran yara. Mai sauraro, kamar da yadda muke kawo maka wannan rahoto a halin yanzu, Allah ya yi wa shahararren jarumi kuma darakta mai ruwa da tsaki a cikin masana'antar Kannywood ɗin nan, wato Aminu S. Bono rasuwa, wanda muka samu wannan labari a yammacin yau. Mai sauraro, tabbas kowa ya san wannan bawan Allah wato Aminu S. Bono, ya san sa a matsayin mutumi ne na gari, haka zalika mutumin kirki ne iyakacin iyawarsa, yana ƙoƙari ya kiyaye dokokin Ubangiji a dukkan abin da Allah ya sa kuma ya hana.